Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a karo na biyu a cikin shirin namu na labarai a takaici. Wacce tashar tamu ta Masnur take kawo muku a koda yaushe. A yau za ku ji cewa dubban ɗaruruwan mabiya harkar musulunci a Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaki sun gudanar da wata gagarumin muzahara a birnin tarayya Abuja, a inda suka yi kira da babban murya da gwamnatin Buhari ta saki musu jagoransu ba tare da wani sharadi ba. Masu muzaharar sun gudanar da ita ne cikin lumana, mazansu da masansu, sai dai jami'an tsaron 'yan sanda tare da haɗin gwiwar sojoji sun harba wa masu muzaharar barkonon tsohuwa mai sa hawaye. Sai dai duk da haka da ƙoƙarin zubar da jini da waɗannan jami'an tsaro suka yi, wannan bai sa masu muzaharar sun dakata ba, a inda sai da suka kai inda za su rufe ta, sannan suka rufe suka sallama kowa. Za ku ji cewa an gudanar da bikin Idil Gadir a Zaria, a inda dubban ɗaruruwan 'yan uwa daga sassa daban-daban na ƙasar suka yi wa garin Zariyan kwamba a muhallin Fudiya da ke babban dodo a Zaria suka gudanar da wannan bikin ranar Gadir. Bikin a bana ya ƙayatar ya kuma ilmantar. Malam Abdullahi Zango shine ya kasance babban bako mai jawabi a wurin wannan taron. Duk a cikin labaran namu da ke zuwa muku daga tashar Masnur za ku ji cewa an kira da babban murya ga matasan harkar musulunci da su zama jakadu na gari ga harkar, nan su shiga kafafen sada zumunta na zamani da manufa irin ta addinin musulunci. Wannan kiran ya fito daga bakin Malam Ishaq a wani taro da kwamitin yaɗa labarai na matasan iya Sabon Gari suka shirya. Babban faston nan na jihar Kaduna, wato Pastor Yohana Buru, ya bayyana cewa ci gaba da rike jagoran harkar musulunci a Najeriya da gwamnatin Buhari ta ci gaba da yi, wannan yana nuna ma duniya ne yadda gwamnatin Najeriya take take dokokin kasarta. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin labaran namu a takaice, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin sabbin labarai a takaice, wanda ni Ammar Muhammad Rajab nake karanto muku kuma nake gabatar muku. Ku kasance tare da mu tare a tashar tamu ta Masnur TV.